Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullah. Raina ɓace yake kuma sai dai a yi haƙuri da abin da zan ci. A tsakani da Allah, a jihar Kano akwai zaratan malamai na addinin Islama wanda suke kuma matasa, wanda kuma suke da mabiya, tarin mabiya ma for that matter. To amma wasu daga cikinsu ba sa tsoron Allah ko kaɗan. Me yasa na faɗa hakan? Shine kwaɗayi da neman abin duniya ya shiga a gabansu. Yanzu dai yau kowa ya ga irin ta'addancin da aka yi wajen tarbar mai girma ɗan takarar shugaban ƙasa injiniya Muhammad Rabi Musa Kwankwaso, inda aka ebo 'yansu mutane daga gurare daban-daban aka zo aka jijjibge su a kan hanya, inda wa'annan bayan Allah za su taho, wanda kuma kowa ya gani yadda aka kai wa mutane hari har aka samu salwantar rayuka. Wallahi tallahi billahi la ilaha illa huwa, da a ce jama'ar shi injiniya ne suka kai wannan harin, da ba gobe juma'a ba, irin huɗubobin da za a tashi da su gobe, ina mai tabbatar muku kan bala'i. Wato irin kai la ilaha illallah, irin huɗubobin da za a yi gobe. Amma ina mai tabbatar muku wa'in malaman da za su yi huɗubobi gobe, da a ce 'yan Kwankwasiyya ne suka kai hari, to ya ma za a yanzu a gobe su tun da ba 'yan Kwankwasiyya ne suka kai hari. Wani lokacin sai ku ga wai kamar wai muna yi wa malamai karan tsaye. A'a, malamai celebrities ne, suna da mabiya, suna da magoya baya, maganganunsu suna da tasiri, amma sun yi monetizing mabiya bayansu ta fuskar da suke kasuwanci da su, kamar yadda mutane suke kasuwanci da followers ɗinsu a YouTube da other social media handles, su ma haka malamai suke yi wajen 'yan siyasa domin su samu abin sawa a bakin salati, wanda kuma wannan shi ake kira ci da addini. Wannan shi ake kira ci da addini, kuma cin amanar malinta ne, kuma zubar da darajar malinta ne, cin amanar addinin musulunci ne. Saboda haka muna kira ga malamai wanda suke masu daraja da gobe su fito su soki wannan abu. Wai kuma wai tsaya, wai idan ka kashe mutane akan kana so ka hau mulki, daga ƙarshe ka hau mulkin, wai me ma amfanin mulkin a gurinka? Ka tuna fa, idan ka kashe rai ƙwaya ɗaya, fa ka annama qatalan nasa jami'a ne, kamar ka kashe rai duka ta duniya. In ka raya guda ɗaya kuma fa ka annama ahyan nasa jami'a. Me yasa sai mun kashe? Wassalamu alaikum warahmatullahi. Allah dan buzu sunana mu tattauna a comment section.